kowa auta. Dama kai zan je nema shinkafa zaka siyo mun a shagon Sanda Tireda. Aba ina wai dan Allah duk shagon da kin gwannan sai na je shagon Sanda Tireda. Eh can nake so ka je ka siyo domin kayan Sanda Tireda ya fi kyau ya kuma fi arha. Kuma idan ba a can ka je ka siyo mun ba ai zan gane. Shikenan ina barin yin so muke. Ka fa ka tsaya wasa. Can nake so ka je ka siyo mun domin kayan Sanda Tireda ya fi kyau ya fi sauki ya kuma fi arha. Kuma ya fi auki ga inda zaka je ka siyo mana kwana biyu muna ci. Lafiya? Inna wallahi mafarki ne. Kai baka gajiya da mafarken nan naka. Ni tashi ka so min shinkafa a kantin Sanda Tireda. Menene? Shinkafa na ce ka so min a kantin Sanda Tireda. Wallahi mafarki ne kin ake ni so shinkafa na zubar da shinkafar. Shinkafar da zamu ci kai mafarki ka zubar? A'a to kwanta I baccinka. Ni bazan je in siyo abuta da kaina. Shinkafa ka zuka riga ka zubar mana kuma ina muka sa gaba me zamu ci? Bari je in siyo abina da kaina I bacci gaba da baccinka. Sai kin dawo. To sai na dawo.